So wannan ba injimin jan ruwan da na kera mana kenan a wannan mako. So amma za mu koma arewa fasaha domin kuma ku ga inda na kera mana wannan injimin jan ruwan step by step. So idan zuwa ka na farko kenan a YouTube channel mai suna arewa fasaha, to ka danna subscribe sannan kuma ka ba mu like. So bari mu shige arewa fasaha. So abinda za mu fara da shi shine za mu samu blankin roba sai mu yi measurement nashi kamar haka, wanda za mu ainihin yanka wato cycle ne da shi kamar dai haka yadda kuka ina cycling nashi. So za mu yi cycle ɗin guda biyu ne, wato babba da ƙarami kamar haka yadda kuka ga ana cire sunna. So za mu sa musu baki kamar haka, wato ta yadda za mu sa shi a jikin moto da kuma kan motar namu da za mu yi amfani da shi a injimin jan ruwan namu. So za mu sa mai super glue kamar haka, zan sa mashi ƙasa sai mu ƙara super glue a kai saboda ya kama da kyau da roban. So kamar haka yadda kuka ina sashin nan. So bayan nan za mu sa shi a jikin motan kamar haka, wanda ba wai zai matsa bakin motan bane, zai kasance a ɗayan balance kamar haka. So sannan za mu samu marfin gora kamar irin wannan da kuka ina samu haka, za mu yanka shi kamar haka. So za mu yanka shi haka kuma 1 cm. So kwara hudu za mu ainihin yanka shi kamar dai haka inda kuga ina yanka sannan. So bayan nan za mu zo ainihin cycle ɗin ɗaya da muka yanka sai mu sa su a jiki kamar haka inda kuga ina jera sannan. So idan muka sa roban na farko za mu sa na biyu, za mu juya shi su rika facing na juna da na farko da na biyu saboda mu samu setting nashi da kyau. So kamar haka yanda na jera sun haka za mu jera su. So zan ƙara musu super glue a ƙasa saboda su kama da kyau a lokacin da injimin ya fara aiki, kada ruwa ya mai ƙarfi ya karya kafafun. So za mu manna shi a jikin motar namu kamar haka. So shi zai kasance kama bakin motar namu ne. So sannan za mu samu pipe mai ɗan faɗi wanda zai kulle ainihin cycle ɗin kamar haka sai mu yanka shi. So bayan mun yanka shi za mu ɗauko shi mu sa shi a jikin cycle namu kamar haka. So zai kulle ainihin ƙaramin cycle ɗin namu ne da ke ciki. So sannan za mu fasa shi ta inda ainihin wato ruwa zai rika fita idan injimin namu ya ja ruwa zuwa ciki. So kamar haka yadda kuka ga na fasa shi nan, sai mu manna shi a jikin cycle ɗin namu, wanda zai manne da ainihin cycle namu ne babba wanda yake ta waje wato ta baya kamar haka yadda kuka na manna shi nan. So sannan za mu samu wani pipe kuma siriri wanda za mu sa a ainihin bakin ta inda ruwan zai rika fita. Za mu yanka shi kamar haka, wanda za mu manna shi a jikin cycle ɗin namu kamar haka. So za mu sa mai super glue shi ma. Bayan mun sa shi kamar haka, sannan za mu sa gum ta nan gurin sai mu samu katako kamar haka mu manna shi a ta ƙasa. So za mu ƙara wani katako ta nan gurin saboda motan ya kama da ainihin jikin roban namu. So saboda motar namu ya samu balance wurin juya, so bari mana test nashi mu gani. Yawa good. So wannan shine daidai ta inda motan zai rika juya kamar haka. So wannan shine daidai, amma idan muka juya batirin kamar haka, motan ya koma yana reverse, ku lura da kyau, ya koma yana reverse kamar haka, to injimin jan ruwan namu ba zai yi aiki ba. So na farkon shine daidai. So sannan za mu samu ainihin plank ɗin roba kuma, sannan sai mu yanka cycle kamar haka, wanda za mu fasa shi ta nan gurin, wanda ta nan gurin ne wato ainihin ruwan zai rika shiga, wato ta inda injimin namu zai rika zuƙo ruwa. So za mu same pipe
kamar haka, wanda idan mun sa mai pipe din za mu same shi ma super glue ya kama da kyau. So amma zan dan kara mana goma wurin nan saboda ainihin ya kama da kyau a lokacin da yake zuƙo ruwa, kada ruwan ya rinka wato linking. So za mu ainihin kulle injin jan ruwan namu kamar haka inda kuga na manna shi nan. So shi ma za mu same super glue da kyau saboda kada irin ruwa ya riga linking a lokacin da injin namu yake jan ruwa zuwa ciki. So bayan nan za mu samu katako guda biyu kamar haka yadda kuke gani. So za mu sa musu gum kamar haka, sai mu ɗauko ainihin injin jan ruwan namu mu ɗora shi. So wannan shine batirin da nake so mu yi amfani da shi a wannan injin jan ruwan namu. Wannan kuma switch ne, wasu makunni wanda za mu riƙa kunnawa da kashewa. So za mu yi soldering nasu kamar haka. So bayan mun gama ainihin soldering nasu, za mu ɗauke shi zuwa ainihin injimin namu mu shi ma mu manna shi a jikin katakon injimin namu kamar haka yadda kuka ga na manna shi nan. So switch din za mu sa shi ma ta nan. So za mu yi connecting na wayoyin da ainihin injimin jan ruwan namu kamar haka. Bari in kunna mana shi mu gani. Wow, sound mai kyau. So gwajin farko bari mu ainihin fara gwada shi na farko mu gani. Ina ma tunanin kaman pipe din nan yayi siriri ta inda zai rika jan ruwa, ban tunanin zai aiki. Ayya, kamar da yadda na faɗi. So abinda zamu yanzu zamu canza ainihin wannan pipe din, sai mu sa wato ainihin mai girma wanda ya fi wannan da muka sa. So dole zamu sake bare shi. So idan kuka duba wannan pipe din yana da girma sosai, to ta haka ne zai iya samu ya jawo ruwa enough wanda zai rika fitarwa a ta bakin shi. So kun gani pipe din suna da bambanci da na farko da wanda zamu sa yanzu. So yanzu bari mu yi gwaji na biyu mu gani, wato final gwaji nake tunani. Wow, aiki ya kyau. Injimin jan ruwan namu yana aiki perfect normal. So it depends, idan kana so ka yi wanda ya fi wannan girma za ka yi amfani da wiper na mota, sannan za ka yi amfani da batirin mashin, ko kuma za ka iya yin comment zami a bangaren comment idan kana so ka yi wanda ya fi wannan girma ka rika amfani da shi, kamar bangon lambu da dai sauransu. Wow, so aiki ya kyau. So anan muka kawo ƙarshen bidiyon mu na wannan mako inda muka kera injimin jan ruwa. So kamar da yadda na gaya muku, ka kuma taka danna mu arewa fasaha subscribe, sannan kuma ku ba mu like saboda mu haɗe da ku a bayan ku na mako idan mun saki sabbin bidiyo. Sannan kuma zan so a ce ka ajiye comments naka a bidiyon mu na wannan mako me ya burge ka. So sai na ga ku a mako na gaba.